kilishi ko na rasa me abba ya gani a tattare da sumayya wai duk matan duniyar na iya sumayya kadai zai iya rayuwa da ita. Rabu da wawa banza shashasha wanda bai san abin da yake yi. Ke kuma ga ki ba haƙuri ba za ki iya shiru ba. Ba zan iya shiru ba. To idan baki shirin ba me zaki a kai? Sai na sa an mata kisan wulakanci. Kisa fa. Wallahi sai na sa an bindige ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya ta mutu. Baba Raba Sumayya ta mutu. Ya kamata a kai ta asibiti ma a duba ta mutu ko kuma. Wani irin asibiti ga ta kire-kire ta mutu? Abba Sumayya ta mutu? Ta riga ta mutu. Inna lillahi. Mai martaba yanzu Sumayya ta mutu? Ta mutu? Shikenan kilishi ta cika aikinta. Wallahi. Dama ta ce sai ta sa an bindige ta. Wataƙila ma abin da ya dawo da ita gidan nan ke. To abin da ya dawo da ita kenan mana gashe da kiri-kiri. To amma ko da gaske Sumayya ta mutu? Da gaske ne ta mutu. A kira jami'an tsaro kawai su yi aikin su. Gaskiya jami'an tsaron ma waɗanda za su ba ta tsoro. An yi masa kilishi haka take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.